Muna farin cikin sanar da 'yan uwanmu mata dangane da maganin tarbiyyar ciki. Abinda muke nufi da tarbiyyar ciki shine daga samun juna, wato akan samu laulayi daban-daban na amai, tashin zuciya, kasa cin abinci, ciwon mara, ciwon baya, kasala, ciwon dukkan gaɓoɓin jiki da dai sauran matsaloli da yawa da ba za su irgu ba a farkon ciki kenan. In ciki ya fara girma kuma akan samu haurawar shuga, temporary shuga kenan, diabetes, akan samu temporary hypertension, hawan jini kenan na lokacin ciki wanda wani har kan miƙewa bayan ciki ma. Akan samu matsaloli daban-daban daga ɗaukar ciki har zuwa haihuwa. To alhamdulillah, wato jama'a muna farin cikin gaya wa 'yan uwanmu mata wannan sirri namu wanda idan mace za ta yi shi insha Allahu an huta da wannan. Waɗansu suna cewa waɗannan laulayi ɗin kamar normal ne, to gaskiya mu abin da muka gani a bisa fahimtar mu ta yau da gobe da kuma jarrabawar mu ta yau da gobe ta tabbatar mana da cewa wannan abu yana da magani. Wannan wani babban sirri ne da za mu faɗe shi, wadda duk matar da ta ji bayan ta yi amfani da shi ta sanar da wata wacce bata ji ba. Muna so Allah ya haɗa mu ne a cikin lada, ba don komai muke wannan programs ɗin ba, saboda Allah ya yarda da mu muke yi. Ke ma ki don Allah ya yarda da ki. Waɗanda suke ji 'yan uwan maza su ma su sanar don Allah ya yarda da mu gaba ɗaya. Abokanan sana'a su ma su yi sauƙi don Allah ya yarda da mu gaba ki ɗaya, ya kasance mana hanya ce wacce za ta kasance sadaqatun jariyatun, wato sadaka mai gudana har bayan rayuwarmu. Wannan fa'ida ni ganau ne ba jiyau ba, shekara da shekaru muna jarraba wannan magani din. Hasali ma matan da suke shan sa har ana gardama da su wajen zuwa awo asibiti, saboda mace za ta ce bata jin komi, kuma idan aka ji akwata sai a samu komi ba wata matsala. Sannan kuma banda ke din kanki kina hali na lafiya, kuma ɗan da ke cikinki ma ko yadda ke cikinki ma ita ma insha Allah tana cikin hali na lafiya. Babu abin da zai haura, babu abin da kuma zai ragu, babu wata cuta da za ta samu muhalli a dangane da samun junanki daga nan har haihuwa, kuma yakan taimaka ma har zuwa lokacin haihuwa a haifu lafiya. Wannan abu ba shi bane, ba wani abu bane ba daban, shi wato shine zan ambata shi kamar haka. Na farko, a samu ganyen na'ana mai kyau, ɗanye shatak mai kyau, kada a je a samu wani tarkace, ki samu ganyen na'ana kore shatak bushashe mai kyau. Sannan kuma sai a samu, misali aka samu na'ana ɗin, kamar misali a ce a same shi kamar dama zaki haɗa abun da zaki ta amfani da shi ne, in ya ƙare ki sake haɗawa. Ki samu ganyen na'ana kamar misali a ce cikin kamar mudu haka, kamar mudu na cikin mudu na au haka, wanda ina nufin ba sai ya tozo ba, fafaki haka man cikar ruwa. To sai ki samu green tea mai kyan, mai qualitative one na au green tea din, in ma na kwali kika sai kike bude shi ko na gungume nan ma fa ni'ima, wannan saboda yafi karfi, saboda taskacewa mai kyau da ya samu yafi wanda yake bude. Shi ma ki samu wanda ya kai cikin wannan na'ana din. Yawa, abu na gaba sai ki samu kanamfari, 'ya'yan kanamfari, shi kuma ki same shi kamar gongomin madara ciki ɗaya, gongomin madara ɗaya. Yawa, sai a juye su, sai a gauraya su gaba ɗaya lokaci guda. To wannan idan kika zo zaki ebi abunda zaki dafa, abunda za a samu ɗan ƙaramin flas, inda zaki samu sha da safe da rana da dare, sha sau uku kenan a wuni. Idan akwai zuma mai kyau fa ni'ima, zai ƙara maganin ƙarfi. In babu zuma, a sha haka. Kada a sa suga shi kansa shi mana da nasa matsala, don ba shi da wani tada hankali, a sha shi haka. To ina mai tabbatar muku da cewa idan aka doge da wannan, akan iya shansa daga farkon ciki har ƙarshen ciki, wato lokacin haifuwarsa kenan. Ni dai a gurgudun fahimta ta ba mu taɓa samu wacce ta yi amfani da shi kuma wato ta kasance tana da wani laulayi da za a ce wannan laulayi bane. Saboda haka muna fata waɗanda za su yi amfani da shi
su ma Allah ya sa wato su fa'idanta da shi, Allah ya sa kuma su ma su taimaka wa wasu duk mu haɗu a cikin lada. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.